Allah a zahiri kowa shaida husna wallahi dukkan ɗabi'unka alƙur'ani ne shugaba annabi taka a hankali babu kamar ka mujtaba kai kafi kowa kyawun hali rasul dakun abdallah baka fushi sai in an tabo ilahi sarki jallalla ka taba dadi ilaina haske a haske habibullah mai ba da kyauta ba tsoron talauci ne ya sallalla dubi ni ya masoyina kyautar ka karo dan Allah annabi taka a hankali babu kamar ka mujtaba kai sai ka kaga Adamu tsira ga Ibrahim haka kai ne ka zamto rahama ka daga halitta mun bi ka samun ni'imto gare ka ne gare mu haske ka haskaka komai ka so da haka ne ba mai jayayya gunka a ko'ina kai ne a gaba jagora ba a kai mu ba annabi taka a hankali babu kamar ka mujtaba kai mu taka da dai Allahu ya baka abada mai baiwa tun kana ciki na Amina ta shaida ta cikin dare da daya wata rabiul awwal da farin ciki ne ya lullube ta Amina ummu shaida dare na biyu albishiri ya zo na samu ka shugaba annabi taka a hankali babu kamar ka mujtaba kun ga wani mai gaiba rasul abba ka abida mai kyanna saba girman gida fa baya kaina ka abada ka tabbata da kafirai ya mustafa kowa shaida mai jinjina da tarin yabo gare ka yada mai gida ummul arab ce masoyiya gare ka mai tarin hubba annabi taka a hankali babu kamar ka mujtaba waɗansu sun ce na bar yabon ka ba za ya kai ni ba suna ganin wahala nake gaban ka ba za na je shi ba sai dai fa zuciya ta yi ƙarfi da san ka ni ban gane su ba suna ta hantara gare ni ne dan na zabe ka shugaba ko ban faɗe su ba mai gida tsare ni sharrin su har gaba annabi taka a hankali babu kamar ka mujtaba fito da ni ya dana fito na ganka kana ina domin ina ta yin kwaɗayin ganin ka in sake yi mana ka zo na ganka shafina ka yaya duk damuwa guna san fa lallai ina da kai ba za na tafi ba ɗana ka amshi roƙon da na maka domin kutuhin ka mujtaba annabi taka a hankali babu kamar ka mujtaba kai ne ka zo cikin sarki kai sujada ga ilahinka kyakkyawa kake mai kwarjini haske a haske ka haska sai walgiya kake shugaba kana ta yin murmushi haka idan kana yin magana haske ne ke fita maka balle idan kai dariya na shiga dimuwa shugaba annabi taka a hankali babu kamar ka mujtaba kai ne ka zo kwayar ido bari ta saka nan kake kun ga gwanin iya murmushi annashuwa baya sake da taimakon al'ummarsa ya share kunci ya haskake kowa da ko ina ya ta jin bato muke yi mana haske idan ka miƙa mai hannu rasulu ba zai sake ka ba annabi taka a hankali babu kamar ka mujtaba mai hatan annabta ne Allahu ya baka saidi kaka da taron karamci baiwar ka ba ta da adadi kawai jinka ya fi zancen ka rasulu ba ka da adadi idan ka
ga mai